Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu zuwa Jabbariya TV. Insha Allah za ku saurari waƙar Sidi Uzairu akan waƙar muƙabala wacce gwamnatin Kano ta shirya tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malaman Maja. Ayi saurari lafiya. Kiran sayyidina Abdullahi bin Mas'ud wannan muke magana sa anan wanda yake gwanin karatu alqur'ani shi daga cikin sahabban shugaba Allah ya hore masa sanin alqur'ani kuma wato gajere ne shi wada ne
na'am eh wanda yake cewa wadannan nan shi wada ne kuma ki ne wulk irin yadda mutanen musulmi amma ko Allah ya masa baiwa a cikin sa bai manzo Allah yana takama da shi a wannan sai mutun na karshe alqur'ani to shi ne yake sai na aliyu ga yace shi cin abincin dare a gidansa to da aka ji wannan gida aka kawo nama aka ci abinci to a lokacin ba haranta giya ba to sai aka kawo giyan nan to sai aka suka shasha sai na ali bayan an sha kuma ya shige na limanci to sai wasu kalmomi suka dinga fita na saba yadda alqur'ani yake to shine daga nan sai ubangiji subhanahu wa ta'ala sai saukar da wannan aya so ya ko dinda suka ba da gaskiya da Allah kar ku yadda ko ku santi sallah kuna masu maye har sai ku san abin da kuke faɗa tukun ku wattake sannan ku shiga sallah din sannan kar ku yadda ku sallah kuna masu janaba ko kuna matafiya sai dai idan kuna halin tafiya ne ba ku samu ruwa ba to sai ku wanka ku ci gaba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi fara'a imra'atan fa'ajabatku yaga wata mace ta ba sha'awa sai ya koma wurin matar shi Zainab tana ma gyara tana jeme fata kusa aikin jeme fata aiki ne ma yace to zo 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 sai dai qada hajatahu da ya fito sai ya gaya masa sahabban shi in waninku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi domin shaidan yuqbilu fi surati shaidan wa yudbiru fi surati shaitan haka yake zaki almar'atu kai kuma shaidan bal mar'a a fi surati shaitan wato mace koda da tafiyar ta bata maka magana tana can tana tafiya ta wuce bata san kana nan ba ma za ta yi jan hankalin namiji saboda annabi kamar duk mutane ne ya hango mata kuma ta bashi sha'awa amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa iyalinka kama bukatar wani ta'awili Yeah.
mutun ya faɗa abu to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar da ba ita ke nufi ba dan mutun ne kaman kowa to wannan magana Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi ke nufi ba don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci da shi kuma ta malam bazin da kai wato ai wannan kalmar ta ciwo ta saba ma ka'idojin shari'a shi ne suke magana mutum ne ina ma ana basharun mithlukum mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka wannan magana ba ta saba ma ka'idar addini ba ya juya rabb ya kuma abd to ai ita magana ce da in ba a son gaskiya daga jin ta kasan ta saba mene nan ta saba ma ka'idar shari'a domin annabin nan ne ya koya musu ku rike da kulitatun Allah kada ku wani abu banda shi wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba su bi littafin su bar magana shi fahimta ne ya
azabu kuma bayan wani yamma ce dan fada din ya daga albani mu a gummu kariya ce wannan jahilai ba ta hoya marganyi albani gashi nan daga baki gummu mu haka ne hujja sayyidina umar dan banga ne hamza dan daba ne Sa'aliyu yan club ne zuwa ake a shagiya a fito ana tambele ai terrorizing mutane nan da dibi mukabala ya zama dole yugum na gandu ce ya ubun maye ce kuzo ku ga karar shi ya ilai kuma ba hujja fatu na mahaifar rasulu ma kun zaki karfin zaki gare su kun kafurta yamma da tun fada din ga daga dai ti hawo ce ta kunji sun kafurta su jahilai ba ta da hujja malami na izala bara ku ji daga baki kuma wai ita ce hujja a cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin sahihul buhari da sahihul muslim babu da ifi ko dai a ciki kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen annabi suna wata ingantacce ne ko da ifi ne babu shakka dukkan hadisan da ke cikin bukhari da muslim ingantattu ne an samu wasu malamai irin imamu daruqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wa'annan hadisi wasu hadisai cikin bukhari da muslim ibn hajar kuma ya mai mashi da martani daka magana ingantatta hadisai mausula wanda bukhari zai kawo ko muslim zai kawo dukkan su ingantattu ne wannan shi al'ummar musulmi suke kanshi maganar naqadi wannan fage ne na malaman hadisi amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisan suka zo akan su hadisan ingantattu duk rudin da kuke ji da hayane da kuke ji wasu suna yi duk kuwa ce bayan hari tabbas ya tabbata cikin sahih muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutun inna abi wa abaka fi nar babana da babanka suna cikin wuta ya kuma ce na roki ubangiji na in neman mamayata gafara ya hana ni amma da ni neme shi in kai mata ziyara ya bani dama to na hadisi malama hadisi ba su inkare ingancin shi yana cikin muslim hadisi ne ingantacce tabbatacce annabi ne ya faɗa amma magana ahlul fatara shi ma rashin bincike yake kawo a sa uwayen manzon Allah cikin ahlul fatara ace ai suna cikin ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula rashin bincike na ilimi ke kawo haka ai ahlul fatara ba baki dai suke ba ba kuma hukunce su duka dai bane akwai wanda ƴan wutan ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu Abdullahi ibn Luhay ba yana cikin ahlul fatara ba amma kuma annabi ce yana wuta dai dai kun kafire nawa annabi ce suna wuta kuma suna cikin ahlul fatara to rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara wannan abu ne wanda manzo Allah ne ya faɗa kuma yana cikin sahih muslim kada ka ce ai ya ce uwayen manzo Allah ɗan wuta ne manzo Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat har yazo ya ce wala tusal an ashabi jahim malamai sun kawo wannan matsalar karkashin wannan kuma wancan shekara mun yi bayani sai dai mun dunkule bayani a dunkule sannan dukkan abubuwan da Imam Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu wani lokaci ya ce uwayen annabi ɗan aljanna ne wani lokaci ya ce an rayar da su mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya ce ahlul fatara ne to shi yasa har yanzu ɗan ɗariko suke ta faɗi tashi in an faɗi wannan magana sai ahlul sunna sun ce uwayen manzala ɗan wuta ne abin ƙarya ne baya cikin musulmi ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi hadisin bai cikin musulmi Gwamna ganduje ya ubun maye ce kuzo ku ga karar shi ya ilai kuma ba hujja daga zamfara wani mujrimin izala ya dai in tarbu zamba da dasko ni duniya dan dan amine shi ma ya goyi yamma da zamba da danja mai fadin haka a gurin mu babu kowa sai Yeah, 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 yeah.
kai kudani ta bara kuji shi da baki kuma wai ita ce hujja kun fahimta amma batun a ce wai ko zo duniya uban Kasimu ya rako wannan wallahi cayan banza ne magana banza ce magana ɗan sanda ba magana wacce ba magana bace wanda aka daura ta akan alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko gaji an ce wai wai ai duniya don annabi Muhammadu wannan duk yana cikin cayan banza duk asatirul awwalina na ta tsunyoyi ne a ce wai ai duniya don annabi mara albaraka ke rubutun bada dalko ji wanda yake wa aliyu da mai albaraka amma ja tun bada danja cin cin har yayyawa da kai baya dauka ya ilahi ba ta yawanja maka wucin alhaidara ku ji daga baki kunga mun kawo hujja tarawa dan babban sahada tunda annabi sallallahu alaihi wasallam kaba sanai dan babban sanai dama kuma an fi samun hadada tsakanin dan babbane da yan kawune da sauransu wannan shi yasa ma Ali ya ta kokari ya bata addinin sa tun ma annabi yana raye haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku din nan har ma dai yayi ta kokari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku shine Usman kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi dewa a lokacin saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada dama munafiki ne yana tare da munafukai shi yasa ya zama to masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib dama munafiki ne yana koyi munafurci ne domin dama addinin sa shine taqiyya boye abinda abin nan bayyanar da sabanin abinda akake boyewa cikin zuciyarka wannan shi yasa masu batiniya Shi'a Isma'iliya da su Ubaidiyya da wane ne duka din nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne domin dama shi ya koya musu munafurci kuna fahimtar irin wannan hujjoji ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen na wasu domin ka a matsayinka na Ahlus Sunna dama akidarka Ali mutumin kirki ne su kuma ba su da kunya in sun zo gaban ka za su tsitsi ne wasu Abubakar da sauransu to dauki dan mintoci biyar kai ma ka karbi aron me harshen na wasu domin ka koya musu hankali ka neme su kai ma yanzu ka dukuta musu cewa Ali dai bai da imani gwamna ganduje ya ubamma yace kwato ku kawo karshe ya ilai kuma ba wajja mutuncin manzo ga malaman al-sunna mu yi ba da siya mu karanto ma aya mu karanto ma hadisi sannan mu gama da zagi da kwariyar zagi mu biyo baya da kwariyar zagi in an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi sayyidina Abubakar ya bata na fatar kun fahimta kuma baci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama a kurba tsa a ce in kawo hujja har manzon Allah yana zagi kun ko san mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah Allah na turi Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta a ɗebe zuciya ta a wanke a cika ta da hikima da imani ko sau biyu ana mai wannan operation ni so nawa an ka wanke min zuciya ta ko so guda ba a wanke ta ba tana nawa da Allah ya halicce ta to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta duk abin da anna aibe hushi da sauran ayyuba dai na zuciya an ka cire an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal an ka cika mai ita da ilimi da imani hikima da imani amma duk da haka raina yana baci ya zaga sannan ni ku ce in bar zagi in kyale ai ta saba ma Allah ubangiji na ko batawa a ce ka in yi don Allah ku yi mini adalci ha ba ku yi adalci ba ku daga cewa in babbace bace ba ku yi adalci ba bace bace ba a bari in halin baci ya kama za mu bata ina fatar kun fahimta jumma jinjin azhabu malaman qalitina kuma ku wanne bi niyo gara
kai kuma annuna shi kwa abdul jabbari editun kuka wana shi kuka ji shi ne hujja lallata bibi muqabala ya zama dole yubam na gan Yo,
kaka ambaci annabawa nan wurin gani karanta muku annabi ayyuba yana wanka Allah ya aika garjen zinari ya zubo ko wando ne bai sa bai kama kwasarta Allah na fadi ya ayyuba baka wadatu da wani dukiyar da ne baka da azikin ne baka ba yana diba yana cewa ya Allah waka wadatuwa da kai kun kanu na mai banza na wuta da halakarki kuma waya riga hujja saboda haka kal'ana yana wuta to shin ma muna lalabe annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba san tsohon kare ba nan da tadi bi mu ba bala ya zama dole yukum na gan وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأعيد إمامنا قبل إيوة قاعدنا ذلك
وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين.